danna subscribe kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Domin a rika sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Ke na ga baki min magana ba ko ban haɗu ba ne? Ya san maza tsada suke shi yasa na ɗan ja miki aji. Ai ne da kike gani nan ɗan hutu ne, ɗan gata, kuma ɗan wanka in ga sabulu. Wannan wayar da kike gani jiya na je inda aka kiro min ita miliyan 50. No, karki mamaki, babana ne ministan kuɗi na ƙasa baki ɗaya. Ku dakata, ba ni wata tukun. Za ka cire kayan ko mutum ta saka? A taimaka min zan cire. A ɗan minista. A zaɓe mai zuwa ba,